Yanda bidiyon tsiraici na ya fita har na samu matsala da kamfanin da nake aiki da shi Arewa 24, na samu matsala da su suka kore ni gaskiya mutane da yawa suna cewa lesbian nake, na tura ma maybe wata ƙawata ko budurwata ne ta fito da shi, wasu kuma suna cewa saurayi na tura ma. Gaskiya babu ko ɗaya a ciki. A gaskiya na shiga yanayi mawuyacin yanayi sosai, saboda ranar da abin da ya faru ba zan manta ba. Wani director Hassan Giggs wanda muke shooting ɗin kwana 90 da shi, sai ya kira ni a waya, shi ya fara gaya min, ya ce "Daughter na ya aka yi haka ya faru?" Na ce me ya faru? Sai ya ce in hau WhatsApp zai tura min abu, sai ya tura min. Ina tsaye ba zan manta ba, kawai sai na faɗi a ƙasa. A lokacin sai da na yi wata 3 ba na fita, ko nan da gate ɗin ƙofar gidanmu ba na zuwa saboda kunyan jama'a. Saboda in na fita lokacin ko a hantarin, dan akwai sanda na taɓa wucewa ma akwai wanda ya taɓa jifa na da dutse. Jama'a, sunana Safiya Yusuf, wacce aka fi sani da Safarau ta cikin kwana 90 a da, amma yanzu na fara waƙa, an fi sani na da Safa. An haife ni ne a garin Kano, mahaifina ɗan garin Yola ne, mahaifiyana 'yan Maiduguri ce, amma zama ne ya kawo mu Kano. Na yi karatu a garin Ibadan Nursery and Primary School, sannan kuma bayan mun dawo Kano na yi karatu, na ci gaba da Junior Secondary School da Senior Secondary School na har na yi WAEC a Kano. Daga nan gaskiya dai ban ci gaba da makaranta ba. Yanda bidiyon tsiraici na ya fita, bidiyo ne wanda ni ina yi in ajiye a wayana as for fun or something like that, kuma wanda ni na san almost a cikin kaso 100, kaso 70 na mata suna irin wannan abun su ajiye a wayansu. So abin da ya faru shine, a gaskiya ba zan ce ga wanda ya ɗauki bidiyon nan ya fita da shi ba, amma dai na san for sure cikin wa'inda nake tare da su definitely, saboda ina yawan ba da wayana haka, ko ƙawaye haka, ko mutum zai amfani da wayana ya kira ko wani abu. So ni na fi tunanin ta wannan fannin ne wata ta yi amfani da wannan ta ɗauki bidiyon na har aka yayyaɗa shi a social media. Yanayin da na shiga lokacin da bidiyon ya fita, a gaskiya na shiga yanayi mawuyacin yanayi sosai. Mamanmu sai ta yi comforting ɗina a lokacin, ta ce min ƙaddara ne, komai yana iya faruwa da kowa a kowane lokaci. Haka zalika mahaifina, haka zalika 'yan uwana maza, haka zalika 'yan uwan mamana da 'yan uwan babana. So amma mutanen gari da social media, dan a lokacin na kusa ne deactivating ɗin duka accounts ina da suke kan social media, Instagram ne, TikTok ne, Snapchat ne, a Facebook, komai na so ne deactivating ɗin shi, saboda attacking ina da mutane suka dinga yi lokacin nan. Wasu su ce karuwa, wasu su tsine min, wasu su ce min la'ananniya, wasu kullum ta Allah irin wannan comment ɗin. Kullum wucewa ma in na zo yi layi wani sa'in wani zai yadan mun da magana ko fita ne. A lokacin sai da na yi wata 3 ba na fita, ko nan da gate ɗin ƙofar gidanmu ba na zuwa saboda kunyan jama'a. Saboda in na fita lokacin ko a hantarin, dan akwai sanda na taɓa wucewa ma akwai wanda ya taɓa jifa na da dutse, ya jefe ni da dutse. So amma kawai na kalle shi na wuce, sai dai kawai na ce to Allah ya sa wannan abun ya wuce, gashi nan with time ya wuce. Wanda ya jawo hankalina na fara waƙa shine, gaskiya tun ina ƙarama ina da ra'ayin yin waƙa. Wa ke rubuta min waƙoƙi? Gaskiya ba wanda yake rubuta min waƙoƙi. Ni nake rubuta abuna da kaina. Muna waƙa da Mr. 442, sai dai idan misali idan na yi wani lines ɗin ba daidai ba sai ya gyara min, amma gaskiya ni nake rubuta waƙana da kaina. Abin da ya sa nake waƙa da maza a gaskiya to har yanzu ban samu mace guda ɗaya da za mu yi waƙa da ita ba. Kun gane? Ban samu mace guda ɗaya da za mu yi waƙa da ita ba. Abin da ya sa nake waƙa da su mazan shine 442 daman mutumina ne, kusan shekara 3 kenan sani na da shi, tun yana waƙan shi da sauransu. So kuma lokacin da muka zo muka yi waƙan Ƙwalele muka yi da su, kuma sai na ga waƙa ya karɓu. To su ma kuma on their own side sai suka ga ai su ma ba su taɓa waƙa da mace ba. Ba su taɓa waƙa da mace ba, kuma sun yi waƙa da mace sun ga abin ya tafi, to kawai mu ci gaba, to shi yasa muka ci gaba. Kuma rayuwa cikin maza, ni na taso cikin maza ne. 'Yan uwana
maza ne, yayana da ƙanina, ni kaɗai ce mace a gidanmu. So rayuwa cikin maza abu ne wanda na taso tun ina ƙarama a cikinsu nake, so ba wani mutane ne dai yanzu gaskiya suke ɗaukan shi wani abu, amma ni a ganina ba wani abu bane dan na yi rayuwa cikin maza. Abin da yasa nake son sa ƙananan kaya kawai tun da gaskiya ba tun yanzu ba. Tun da ina son sa ƙananan kaya saboda mahaifina soja ne kuma mun taso a cikin barak wanda sa atamfa irin sa native cloth or cultural cloth irin abubuwa hakan nan atamfofi lesussuka da waye duk ba wani it's not that common a cikin bara, kin gane, duk ƙananan kaya ne ake sawa. So ni kaina I feel more comfortable, na fi jin comfortable in na sa. Nan yawanci atamfa aka yi maka ɗinki za a yi maka riga da skirt, nan zai ɗame, nan zai ɗame, nan ba ka yi feeling. Amma kin ga yanzu da na sa kayan nan shi ya sa to. A gaskiya dai to ba na fuskantar wani ƙalubale ta ɓangaren iyayena saboda harkar nan da harkar fim ɗin da na fara a baya da kuma harkar waƙan da nake yi yanzu gaskiya ba wanda iyayena suka nuna ba sa so kuma na yi. Kowanne sai da na tambayi permission ɗinsu, na tambayi izininsu tukunna, sai da suka ce min in je in yi tunda sana'a ce kawai in kiyaye in san me nake yi. A cikin waƙoƙina a gaskiya na fi son Inda As. Ai mu ne kyau, mu ne ke sa kyau ta yo kyau ko ba makeup. Ai muna kyau, kuna ganin ma yanzu ba makeup kuma na yi kyau. Hisba ta gayyace ni. A gaskiya ban san da wannan zancen ba. Shin zan so 'ya'yana su ga bidiyo na waƙoƙina? A gaskiya zan so su gani ko da a ce ba ni na nuna musu ba. A ce sun gani sun zo sun same ni, "Mommy, mun ga bidiyon ki kaza kaza." To kun gani shikenan kun gani ai ya wuce. Ai ba wani abun nayi ba, rawa ne muka yi kuma ni yarana za su taso gaskiya za su yi abin da suke so. Tarbiyya kam za a ba su kamar yadda ni ma aka bani a gida. Shin zan koma sana'ar fim? Zan koma sana'ar fim. Daman ni ban taɓa barin sana'ar fim ba. Kawai dai na yi taking break. Babban burina a rayuwa in ga na zama kaman Davido ko Burna Boy. Kamar yadda ake ba mutanen kudu Grammy. Kin gane abin da nake da like irin award da zaki ga an kira su wani ƙasan. Mu nan arewa gaskiya ban taɓa ganin wanda irin kudu suka kira shi ya je performance ko ya yi wani abun ba. Amma mu nan zaki ga an kira Tiwa Savage, an kira P-Square, an kira su Ricardo, an kira su zo su yi wasa a biya su kuɗi. To mu me yasa mu 'yan arewa mu me yasa ba za a kai mu can ba? Batun aure. To bana ce komai game da wannan ba saboda kin san aure shi lokaci ne. Kin tambaye ni akwai mashinshini? Mashinshina kai. Suna da yawa. Wallahi suna da yawa amma kawai dai ni yanzu ba wai auren ne bana so ba, mazan ne ni ban yarda da su ba. Maza yanzu kawai tsoro suke bani.